an zo an lura da cewa shi a cikin atom na shi ɗin a nan tsakiya yana da proton guda ɗaya da neutron guda ɗaya. Okay, sorry ma, proton ne kaɗai. Sai kuma aka duba electron na shi ma guda ɗaya, sai aka ce mishi ai shi ne element na farko, sunan shi sai suka ce hydrogen, sai suka sa mishi suna hydrogen. Bari mu rubuta shi hydro, wannan diro, sai gen. An zo an ga atom na shi, mana ƙwayoyin shi inda za ka ɗauki a baka su da yawa, ka ɗauki ƙwaya ƙarami ɗin yana nan yana da electron guda ɗaya, one electron, bari mu ce one e haka misali, sai mu ce p ma kuma mu ce guda ɗaya. To, sai aka je misali na biyu, sai aka je aka dubi shi kuma ai aka ce sunan shi helium. To me ya sa aka ce mishi helium? An ce mishi helium ne kawai a matsayin sunan shi, sannan an zo an dubi atom na shi. Da aka dubi atom na shi an ga akwai nucleus a nan, a nucleus ɗin an zo an ga ai misali proton har guda biyu, an zo an ga neutron har guda biyu, an zo an ga akwai electron ɗaya a nan, akwai electron ɗaya a nan, sai ya zama electron ma misali in ce e ma har guda biyu. Dalilin an samu e guda biyun nan shi ya sa ya bambanta da wannan hydrogen komai ɗaya. Sai aka ba wannan hydrogen ɗin number one, shi kuwa aka ba shi number two. Abin da nake so ka gane, kada ka ga wannan number one, number two ka ce ai halayyansu iri ɗaya, halayyansu da bambanci sosai. Wataƙila ka zo ka samu shi wannan yana matsayin abin da yake ruwa-ruwa, wannan kuma sai ka zo ka ga abin da yake kaman ƙarfe-ƙarfe ko kuma abu mai tauri. To amma waɗannan dukkansu gases ne. Mene ne gas? Sai mu zo dai mu yi bayani. Sai kuma ka zo ka samu mai a cikin nan p guda uku, n guda uku, e ma guda uku. Sai shi ma yana da electron a nan, electron a nan, electron a nan. Sai shi aka kira shi, sorry, an gyara wani shirin, sai aka kira shi da suna lithium. Waɗannan su ne yanda aka yi aka ta sa musu suna. Suna kam an sa musu ne, sai dai me ya sa aka sa su a number one, number two, number three? Za ka ga akwai one, akwai two, akwai three, akwai four, akwai five, har zuwa 118 ɗin nan. Dukka bambancinsu kawai na gaba da na farko, ko kuma in ka ce wannan na gaba da shi ya fi shi da electron ɗaya da kuma proton ɗaya da kuma neutron ɗaya. Abin yana da sauƙin riƙewa in har ka tuna da haka. To, wannan gabatarwa ce a kan atom. Kamar yadda na faɗa, in dai ba ka fahimci wannan darasi na atom ba, za ka sha wahala sosai a ciki. Ba zai yiwu ma ka iya science ma ba ka san mene ne atom ba. Domacin komai, ana komawa a yi bayani a kan atom. To, za mu tsaya da darasin a nan, sai mun haɗu a wasu darussan na gaba inda za mu ci gaba.